shigo shi ma wannan zaure ko cikakken suna. Assalamu alaikum, sunana Sa'id Ahmad Idris, ina zaune a unguwar Yankaba. So na gama makarantar Rumfa College, so yanzu haka na gama informatics, na karanti software and programming. So amma abin da na karanta ma ba ma ya daga cikin kuma abin da Allah ya hore mu. So na haɗa abubuwa da yawa kamar gidan rediyo, gidan TV da dai sauransu. A yanzu haka tunanin da na yi tun kusan 2018 na ga babban matsalan da ya fi damun Najeriya shine kidnapping da yanayin Boko Haram da dai sauran manyan laifuka. Yawwa. So sai na tunanin ta zan iya taimakawa jami'an tsaro wurin wannan abin. Shi na kirkiri wani jirgi. Yawwa, shi na kirkiri wani jirgi wanda zai iya yin wannan aikin, sannan kuma duk inda ya je zai katsa network, ba wanda ya isa yi communicating, sannan kuma duk wanda aka katse mai network din shi, wannan jirgin yana sakin wannan network din zai dauki gaba ɗaya lambobin wanda suke wurin gaba ɗaya zai tura. Amma jirgin sama ne ko na ƙasa ko kuma na ruwa? Jirgin sama ne. So kuma ba zai taɓa zama babu caji ba, saboda lokacin da yake tafiya yake tashi akwai ƙaramin moto a ƙasa wanda in yana juyawa yana producing current, sannan kuma sa diode a kafa ɗaya kan batir yanda wutan ba ta dawo ba, yake saving maka wannan wutan. Sannan kuma cajin yana nan, shi kuma yana ci gaba da aiki. Sannan kuma akwai high speed camera wanda yake ɗaukan hoton wurin yana turowa. Sannan kuma shi jirgin ba akan radio signal yake ba, saboda duk wani abu da yake kan radio signal ya katse shi bai sai ya aiki ba. So inda aka ce an bar shi akan radio signal ba ka isa kai controlling wannan jirgin ba, sai muka mai da shi kuma kan satellite. Da akwai wani device da sojoji suke amfani da shi wanda ban faɗi sunan shi ba, wanda akan wannan satellite din ake aiki, wanda ita ba akan radio signal yake ba. So wannan kaɗan kenan daga cikin wasu abubuwan. So alhamdulillah kuma na yi participating abubuwa da yawa tun daga kan wajen 2011 har zuwa 2020 din nan. Alhamdulillah tun 2011 na ɗauki ta biyu, ta ɗaya 2020 din nan ma na ɗauki ta ɗaya a Kano harkan kere-kere. Abubuwan da kake kera daban-daban ne? To bayan shi jirgin akwai wasu misalan abubuwan da ka ƙara kera misali? Na musamman ma'aikatan gidan rediyo na duba na ga zaka ga wani lokaci in za a yi labarai wanda za a yi shi kai tsaye, za ga sai dai a kira waya kamar wanda muke yanzu. Yawwa, sai dai misali kamar in za a wani wurin kadara ko wani abu ya fara ko za a hawa ko wani abin, akwai mota da ake kiranta Obi-Ban wanda zaka ga Gen TV suna da ita, Gen rediyo ba su da ita, amma sauran kasashen suna da ita. Sai na tunanin me yasa ba su da ita. Sannan kuma ka ga wani lokacin za a wannan program din a ƙasa za a haɗa abin, in kamar taron siyasa ne, in 'yan sanda suka koro 'yan bangan nan sai a jogane muku na sai a rasa problem din daga ina ne. So na yi kokari na haɗa wannan motar tun kusan 2017 kenan. 2017. Na yi wireless akan gidan rediyo na 87.5 FM. Ina da gidan rediyo na. Yana aiki kuma? Yana aiki. Hadda frequency kama? Wannan frequency na ne. Wani register. So wannan kasa yanzu na wannan kenan. So babban abin da ya fi bata min rai shine in muka je muka wannan competition din sai dai a baka certificate, a baka 1,000 ko 2,000 kudin mota, ba abin da mutane za a yi maka. So zaka ga abin gaba ɗaya na bata mana rai. So na zo kuma ina buƙatar ina son in tashi jirgi na a 'yan kwanakin 'yan watanni da suka wuce. Ka bai sama? Ina son in tashe shi in gwada musu fahimci dai me nake yi, abin da nake yawwa. So jami'an tsaro suka ce min ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Ba a sai sararin sa ba a yadda in tashi wannan jirgin ba. Sai na ce musu ai duk wani abu da zai katse ne to ko wani abu na cire shi, kawai ina son in tashi jirgin. Aka ce a kai in sake in tashi wannan jirgin. So ne tsaya ne tunani, abin ya bata min rai sosai. Ina ta tunanin to wace hanya ma zan bi in tsaya in wannan abin. So kawai na tafi NCC. Su ma da na je NCC aka hana ni shiga. Kuma a lokacin ma gaya musu da abin da ka je ba kuma na faɗa musu komai, na je da diagram da komai duk wani abu da zai tabbatar da cewa na yi abin nan, aka hana ni shiga. So a lokacin na rasa ma abin da yake ma wannan, dan a lokacin gaskiya na so in katse musu network din su. Sai aka babban shawara abokaina daga baya ake cewa ai bai kamata ne wannan abun ba a wannan lokacin. So daga haka dai na tsari abin ya ta da kaje neman shiga wuri a lokacin, saboda jami'an tsaron da suka hana ni shiga abin ban ji daɗi ba, saboda ni na gani ne na zo ne saboda in taimaka wa ƙasata, kuma ya za a ita ƙasata kuma ba ta buƙatar wannan abin, kuma a lokacin da ake buƙatar wannan abin. So kawai daga nan kuma again sai na tashi na tafi human right. Saboda ya za a yi ni dan kasa ne kuma ina da yancin in taimaka wa kasata, amma kuma kasata kamar ba ta bukatar wannan abubuwa. Sai ka taimaka amma ba shine ba a bukatar wannan abun. So da naje nan su ma suka ce su ta nema na dai haka har yanzu ba wani abu da aka yi. To wannan abin shine babban abin. Gaskiya muna kira da gwamnati da su zo su duba wannan abin, saboda a lokacin duk wani injiniya ko kuma wasu yan baiwa da Allah yi
tunanin su kawai ya za a yi su taimaka, me yake damun kasar su kuma ta ya za a yi su taimaka musu. Ya kamata a ce a ringa dubawa da mu duk wani abu da yake damun mu. Misali mu abin da yake damun mu shine abin da yake damun al'umma. Saboda duk lokacin da ka tashi za ka yi wani abu tunaninka menene ke damun al'umma ta za ka kawo sauki akan abin gaba ɗaya shine abubuwan. Amma ban katse ka ba, yanzu me kuke bukata wata al'umma, wani yana jin ku walau dai gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun al'umma, me kuke bukata abin da kuke so? So kamar su ɗaiɗaikun al'umma da su gwamnati, su wasu suna ganin kamar abin ai ba zai yi ba, muna faɗa abin ana ganin shi kamar tatsuniya. Muna buƙatar duk wanda yake kokonto akan wani abu da muka faɗa a kirawo mu, a gayyace mu, mu zo mu tabbatar da wannan abin da muka yi. Duk inda muka zo muka tabbatar da wannan abin mutum ya gani shi kuma sai alƙawarin da zai yi akan wannan din da zai. In gwamnati ce kuma fa yanzu. Wato to bari let me chip in, ina zaton abin da yake so ya faɗa wanda mun sha faɗa al'amarin nan. Shi dan baiwa idan abin ya ci ransa kuma yana da abin da zai yi ya zama kuma a ganshi kuma ya zama gaske kuma ya taimaki al'ummarsa, idan fa ya kai wani mataki juya al'amarin nan yake ya koma kuma negative, maimakon da yana kallon shi a bangaren da zai taimaki kansa ya taimaki al'umma, to sai kuma ya koma kuma ya fara kuma illata al'ummar. Wa'ansu suka gane, musamman wasu suka gane cewa yana da wannan baiwar, to sai su ja shi a jiki su yi masa abin da suke so, ko dai ya zama wata ƙasar ta ganshi ta ɗauke shi ya ringa yi mana abin da mu kuma na zamu tarkata gaba ɗaya kuɗin ƙasar mu ma muna siyan wannan abubuwan, bayan kuma ɗan ƙasar mu ne ya kirkiro wannan abun. Gashi yanzu yana cewa zai iya katse network ɗin gidan radio ko wannan. Sai dai shi ya je can ya je ya ringa musu abubuwan da mu kuma za mu ringa zuwa muna sai da fetur, muna sai da kaza da kaza, muna zuwa muna siyo muna kawo kasan mu. Kuma gashi kuma dan kasan mu. Ko kuma ya zama wasu mutane wanda ba su da kirki su ja shi a jiki ya ringa yi musu abubuwan da zai ringa illata al'umma, sai na illata kasarsa. So ya kamata a kalli al'amarin nan. To amma misali yanzu baya ga wannan jirgin da ka kirkira da kuma sauran gidan rediyo ma da kace kana da shi, akwai wani abu yanzu da kake kokarin samarwa, wataƙila kake ƙara buƙatar tallafi daga ɓangarori ko kuma kake ƙara buƙatar wani abu domin ka samar da shi? Gaskiya akwai wani karamin jirgi drone wanda kamar na kawo ofis lokacin gugan shi, kuma na kai wa lokacin tsohon sarki tsohon bici yanzu kuma sarkin Kano, na kai mai jirgin kuma shi ma ya gan shi ya yaba da wannan fasaha, saboda na tashi jirgin a fadarsa. Karamin drone ne wanda yan jarida sukan yi amfani da shi ya dau bidiyo haka, dan karami ne amma kuma na yi shi dan mitsitsi wanda bai fi ka dunkule shi a hannunka ba, wanda zai san menene shi ma jami'an tsaro su iya amfani da shi. So na yi wannan jirgin shi kuma ni ma again ni na haɗa software shi wanda nake controlling jirgin. So shi ma wannan na yi, sannan na yi irin over haka waya wadda ta jami'an tsaro ita ma na yi. Duk dai abubuwa na yi abubuwa da yawa wanda wasu ma ni kaina yanzu haka na manta abubuwan. To ina ga lalle yau ofishin namu cike yake da yan baiwa abubuwan ni kaina abun ya mun mamaki. Misali yanzu ai muna da NIDDA wanda ita hukuma ce wadda take lura da dukkan irin wayannan abubuwan da suka shafi fasaha gaba daya cikin al'amuran ƙasa baki daya, kuma akwai tallafin da suke bayarwa. Ban sani ba ko watakila a cikin bayananka ka tuntuɓi NIDDA ko kuma watakila kun yi haɗu da wani wanda ya maka wata magana akan wani gudunmawa wannan bangaren yake samarwa? A gaskiya ban taɓa samu ba.